بسم الله الرحمن الرحيم خطبة الجمعة ميتاكن نوي دا الحكين دا الله يدورة أكم باي واتو مسؤولية ودياتا تبتغ الله أبنججن تالكي واندا أتكل للتابين سامي جرما يكي تشيوا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا معنا للي من بجرد أمانة تكليفي زواج سمي دك أسا دوازو دك سكا كدوكا سكا كما جزء ورنوانا أمانة سيدان آدم نيكوي يدوكا داما تشنشيم يوان زالنتان كانساني da bai san abin da zai iya da wanda ba zai iya ba ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai annabi Muhammadu kuma shugabanmu bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah ubangiji kai masa salati da aminci da albarka shi da alayansa baki daya bayan haka lalle Allah madaukakin sarki ya karrama dan Adam inda ya halicce shi da ikon sa sannan ya sanya masa ruhin sa ya kuma umarci mala'ikunsa da su yi masa sujada ya kuma fifita shi akan halittu da abubuwa masu yawa cikin waɗannan abubuwan ne akwai daura masa taklifi na shari'a da yayi babu wani mutum da Allah ya mallaka mishi hankali face akwai alhakin da ya rataya a wuyan sa haka ma akwai matsayin da ya bashi a rayuwar zamantakewa kowane mutum yana daukan wani sashi na alhaki a cikin rayuwa gurgudan iko da kuma irin nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya daura masa babu shakka mas'uliyya ko kuma mu ce nauyi da Allah yake daura wa bayi alhaki ne da yake a wuyan su kafin ya zama wani girma ko matsayi duk mai yi ma wannan nauyi kallon wani matsayi ko girma ne aka bashi yana to yana mai neman shugabanci ta kowace irin hanya to kuwa a mafi yawan lokaci shi irin wannan shine wanda santsin shugabanci yake jansa zuwa kwazazzabai da ramuka da suke cike da hatsari duk kuma wanda ya dauki hakan a matsayin alhaki da nauyi ko a matsayin aiki da aka daura masa to kuwa lallai zai samu taimako daga wurin Allah madaukakin sarki wajen sauke wannan nauyi da yake a wuyansa saboda haka ne ma annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa sayyidina abdurrahman ibn samra ya abdurrahman kada ka kuskura ka nemi shugabanci domin idan baka nema ba aka baka to Allah sai a taimaka maka wajen dauke nauyin da yake tattare da kai idan kuma ka nema ne aka baka sai a barka da wayanka arwaito hadisi daga sayyidina Abu Zarrin Allah ya kara yarda da shi yace nace ya manzan Allah baka bani shugabanci ba sai yace eh dafa ka fada ta sannan yace ya Abu Zarrin ka sani kai mutum ne mai rauni kuma shi shugabanci amana ne a ranar alkiyama kuma kaskanci ne da nadama sai dai kawai ga wanda ya amshe shi bayan ya cancanta ya kuma sauke nauyin da yake a kansa daukan nauyi yana da surori iri-iri a cikin daukan nauyin akwai daukan nauyin gida na iyali lallai gida yana da muhimmiyar rawar da yake takawa wajen samun kwanciyar hankali da haɗin kan al'umma gida ne harsashin farko na gina al'umma shine kuma wuri na farko na baiwa al'umma kariya lallai Allah zai tambayi iyaye guda biyu ne akan alhakin da ya daura musu na gina iyali da kuma samar da natsuwa da kwanciyar hankali a cikin su ta hanyar sauke nauyin da ya rataya musu a wuya da haƙoƙin da yake kansu lallai addinin musulunci ya bayyana waɗannan wajibai da haƙoƙin ya kuma rarraba su a tsakanin mutanen da suke cikin gida kowa da irin abin da yake a kansa inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa dukan kuma su kulawa ne kuma kowa za a tambaye shi akan abin da aka daura masa nauyin kulawa da shi shugaba mai kulawa ne za kuma a tambaye shi akan waɗanda yake shugabanta namiji mai kulawa ne a cikin iyalansa za kuma a tambaye shi abin da aka daura masa nauyin kulawa da shi
mace mai kulawa ce a gidan mijinta, za kuma a tambaye ta akan nauyi da aka daura mata na kulawa. Hadimi ma mai kulawa ne a cikin dukiyar ubangidansa, za kuma a tambaye shi akan nauyin da aka daura masa na alhakin kulawa da shi. Dukan kuma su kulawa ne, za kuma a tambaye kowa akan abin da aka daura masa na nauyin kulawa da shi. Babu shakka nasarar gida da samun kwanciyar hankali a cikinsa ya dogara ne ka caukan akan kiyaye waɗannan wajibai da haƙoƙi tsakanin mutanen da suke cikinsa, da rashin yin sakurƙonsa kainar kashi ko wuce gona gudanar da iri akan game da shi. Saboda haka ne alhaki da ya rataya akan mutanen gida alhaki ne da suke cika junansu, haƙoƙi ne da wajibai da girmama juna, da yanda kowa daga cikin su zai sauke nauyin da yake a kansa cikin soyayya da amana. Duk wanda yayi wa waɗannan haƙoƙi da wajibai riƙonsa kwasakwa, to kuwa Allah maɗaukakin sarki zai tambaye shi a kansu, shin ya kiyaye su ko ko ya tozartar da su. Annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, lallai Allah zai tambaye kowane mai kiyo akan abin da aka bashi kiyo, shin ya kiyaye shi ko ko ya tozartar da shi, kar har sai an tambayi mutum akan iyalan gidansa. Haka ma annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, lallai zunubi ya kai zunubi a ce mutum ya tozartar da wanda yake daukan nauyinsa. A cikin irin wannan nauyin ma akwai alhakin da yake tattare da aikin da mutum yake yi. Lallai al'amarin alhaki ko nauyi yana ƙara girma ne daidai da nauyin da yake akan mutum. Duk sanda wannan alhakin ya faɗaɗa, sai sufofin da ake buƙata su ƙara girma, irin su cancanta da isarwa da ƙwarewa da amana da kuma ikon gabatar da dukkan abubuwan da irin wannan matsayi yake buƙata. Ta yadda mutum zai yi wa kansa hisabi da kansa mutane ma su yi masa hisabi, haka ma Allah maɗaukakin sarki ya tambaye shi akan abin da ya ɗaura masa na nauyi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, babu wani mutum da za a bashi shugabancin mutane goma ko zuwa sama, face an zo da shi a filin tashin alkiyama hannayensa a ɗaure da wuyarsa, adalcinsa ne kawai zai kwance shi ko kuma zaluncinsa ya halaka shi. Kamar yadda ya kamata ga duk wani wanda zai shugabanci mutane ko wanda aka bashi wani aiki, ya sani cewa lallai ne an bashi umarnin kyautata aikin da aka ɗaura masa, ya kuma sanya tsoron Allah maɗaukakin sarki a ciki. Dole ne ya sani cewa yana ta'amuli ne da dukiyar al'umma, saboda haka ya yi abin da ya dace da aikin da yake a kansa, kada ya kuskura ya ci hanci da rashawa ko ya kutsa cikin abin da aka haramta a gare shi, ko da kuwa da wani irin suna ne ake kiran wannan abin. A nan ne muke so mu ƙara tabbatar da cewa san bai kamata ga shugaba ya zamto ya dogara akan wasu ba tare da bibiya na dikin-dikin a dukkan ɓangarorin ayyukan da suke ƙarƙashinsa ba. Komin yadda kake kallon ƙanƙancin wannan abin ko sauƙinsa kuwa, domin nuna halin ko unkula a abubuwan da wasu suke zaton cewa ƙanana ne, shi ne yake sanadiyar faruwan ɓarna da cutarwa masu yawa. Dole ne mu fahimci cewa amincewa da mutum baya nufin cewa ba za ka bibiya abin da kai ɗaura masa ba, haka ma bibiyarsa baya nufin cewa baka amince masa ba. Haka ma dole ne kowane shugaba ya zaɓi mataimaka amintattu masu juriya da za su taimaka masa, ya zaɓi waɗanda suka cancanta, yana mai gabatar da wanda ya fi dacewa. Duk wanda ya baiwa wani mutum wani nauyi a cikin al'umma, alhali a cikinsu akwai wanda ya fi shi cancanta da wannan muƙami ko aiki, to kuwa babu shakka ya ha'inci Allah da manzansa, ya kuma ha'inci ƙasa, ya ha'inci amanar da aka ɗaura masa. Haka ma a cikin surorin ɗaukan nauyi akwai ɗaukan nauyi ko alhaki na al'umma. Lallai addinin musulunci ya sanya wasu ƙa'idoji na rayuwar zamantakewa da mutane suke rayuwa a ƙarƙashinsu cikin wani yanayi na kwanciyar hankali, inda soyayya da girmama juna da kuma taimakon juna tsakanin masu hannu da shuni da marasa shi suke yi wa irin wannan rayuwa inuwa, duka a ƙarƙashin daidaito da yake da wato daidaiton da yake tsakanin bil'adama baki ɗaya. Da haka sai al'umma ta zamto tamkar jiki guda ɗaya.
Mai lura da rayuwar mutane na yau zai ga cewa a cikinsu akwai talakan da ba shi da abin da zai iya kawar da yunwar da take damunsa, akwai kuma mara lafiyar da ba shi da ikon saya wa kansa magani, ga kuma zawarawa da marayu masu rauni, da kuma waɗanda ba su da wanda yake iya ɗaukan ɗawainiyarsu. Lallai biya wa waɗannan buƙatunsu da maslahohinsu alhaki ne da ya rataya a wuyan al'umma da shari'a da gwamnati. Hasalima, wannan yana cikin abin da ake kira da fardu kifaya, wanda idan wasu suka gabatar sun sauke wa sauran nauyi, idan kuma ba a sami wanda ya ɗauka ba sai ɗaukacin al'umma ta zamto ta aikata zunubi. Saboda haka ne annabinmu sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya kwana a ƙoshe alhali makwabcinsa na gefensa ya kwana da yunwa kuma yana sane da haka, to lallai bai yi imani da ni ba. Lallai annabi sallallahu alaihi wasallama ya girmama sauka nauyi irin wannan nauyi a cikin rayuwar zamantakewa, inda ya bayyana cewa biya wa mutane bukatansu shi ne yake gaba da ittikafi a masallacinsa sallallahu alaihi wasallam. A ruwaito hadisi daga Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce wata rana muna halin tafiya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya zo a kan abin hawansa, sai ya fara jujjuyawa dama da hauni yana kallon ko'ina, ma'ana yana neman taimako. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da abin hawa bayan abin hawansa, to ya bayar da shi ga wanda ba shi da abin hawa, haka ma duk wanda yake da guzurin da ya wuce buƙatarsa, to ya taimaka wa wanda ba shi da guzuri. Haka ma sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai mutumin da Allah madaukakin sarki ya fi son shi a cikin al'umma shi ne wanda ya fi amfanar da mutane. Kuma mafi alkhairin aiki a gurin Allah madaukakin sarki shi ne farin cikin da za ka shigar a cikin zuciyar musulmi, ko ka yaye masa damuwa, ko ka biya masa bashin da ake binsa, ko ka kori yunwar da take damunsa. Na rantse da Allah, in tafi biya wa ɗan uwana buƙatar da yake da ita ya fi alheri a kan in yi itikafi a cikin wannan masallacin, yana nufin masallacin Madina, har na tsawon wata ɗaya. Duk wanda ya tafi tare da ɗan uwansa a kan wata buƙata tasa har buƙatar ta biya, to kuwa lallai Allah zai tabbatar da digadigansa a ranar alƙiyama, ranar da ƙafafuwa suke zamewa. Lallai sallallahu alaihi wasallam yana matukar kwaɗayin bibiyan sahabbansa wajen biya wa mutane buƙatunsu, da kuma tsayawa a kan sai sun isa zuwa ga maslahohinsu. Yakan yi tambaya domin ya san wanda ya aikata irin haka da masu yin kwaɗayin da koyi irin wannan. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wane ne a cikinku ya waye gari da azumi, sai sayyidina Abubakar Allah ya ƙara yarda da shi ya ce ni ne. Sai ya ce wane ne kuma a cikinku ya raka janaza, sai sayyidina Abubakar Allah ya ƙara yarda da shi ya ce ni ne. Ya ce wane ne kuma a cikinku ya ciyar da miskini a yau, sai sayyidina Abubakar ya ce ni ne. Ya ce wane ne kuma a cikinku ya tafi ya gaishe da mara lafiya, sai sayyidina Abubakar Allah ya ƙara yarda da shi ya ce ni ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan ɗabi'u ba su taɓa tattaruwa a tare da mutum ba face ya shiga aljanna. Haka ma a cikin surorin ɗaukan nauyin akwai alhaki ko haƙƙoƙin ƙasa. Lallai ƙasarmu tana da haƙƙoƙi a kanmu, akwai nauyi da mai girma da ya rataya a kanmu wajen ba ta kariya da yin aiki tuƙuru wajen ɗaukaka darajarta da ci gabanta. Lallai annabi sallallahu alaihi wasallama ya raini sahabbansa a kan cewa sadaukar da kai da kuma dukiya wajen kiyaye hurumin ƙasashe da wuraren ibada jihadi ne fi sabilillah. Babban abin da yake nuna haka shi ne irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajar waɗanda suke bayar da rayuwansu wajen kare addininsu da ƙasarsu. Allah maɗaukakin sarki yana cewa إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن
ma'ana lallai Allah ya sayi rayukan mu'minai da dukiyoyinsu daga gare su akan lallai zai ba su aljanna suna yakar waɗanda suka auka musu da yaƙi fi sabilillah su kashe a kashe su lallai Allah ya yi musu alƙawari na gaskiya a cikin littattafan at-taura da injila da alƙur'ani haka ma a cikin alhaki ko haƙoƙin ƙasa da suke a kanmu akwai yin aiki domin raya ƙasar da kuma ɗaukaka darajar ta da ci gabanta wajen fifita maslahar al'umma akan maslahar mutum shi ɗaya da haɗa ƙarfi da ƙarfe da kusar da saɓani na rikici da rashin kawo rabuwar kawuna ta yadda gaba ɗayan al'umma za su zamo abu ɗaya wajen zartar da umarnin Allah maɗaukakin sarki da yake cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ma'ana ku yi riƙo da igiyar Allah gaba ɗaya kada ku soma ku rarraba da inda mai girma da ɗaukaka yake cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin ma'ana kada ku soma ku yi rikici a tsakaninku balle ku samu rashin nasara kwarjininku kuma ya tafi a banza ku yi haƙuri lallai Allah yana tare da masu haƙuri dole ne mu sani cewa lallai akwai ranar da za a ce waqifuhum innahum mas'ulun ma'ana ku tsayar da su lallai za a tambaye su dole ne mu hararo maganar Allah madaukakin sarki da yake cewa yauma izin tu'raduna la takhfa minkum khafiya ma'ana ranar da za a bijiro da ku zuwa ga hisabi babu wani sirri da kuke boyewa da zai buye daga gare ku shin sirrin karami ne ko babba Allah madaukakin sarki yana cewa innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi yati biha Allah inna Allah latifun khabir ma'ana lallai kyawawan aiki ko munana da mutum yake aikatawa ko da ya zamo daidai kwayan zarra ne saboda kankanta ya kuma zamo an boye shi a cikin zuciya ko akan wani dutse ko ma ina ne a cikin sammai da ƙasa to kuwa lallai Allah zai bayyana shi ya kuma yi hisabi a kansa lallai Allah mai yawan lutufi ne da babu wani da yake iya buya masa babu wani abu da yake iya buya masa mai cikakkiyar masaniya ne akan hakikanin komai wannan kenan ina neman gafarar Allah ni da ku baki ɗaya godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Ubangiji kai masa salati da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa baki daya da duk wanda ya bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako ya ƴan uwana musulmai ɗan sa'o'i kaɗan ne suka rage mu tarbi wani lokaci mai cike da alhairi da albarka lokacin gabatar da ayyukan biyayya wato watan sha'ban mai albarka watan da a cikinsa ne ake bijirar da ayyuka zuwa ga Allah maɗaukakin sarki saboda haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance shi da yawaita ibadu da kuma ayyukan biyayya da kusantar Allah mai tsarki inda sallallahu alaihi wa sallama yake yawaita yin azumi a cikinsa abinda har ya jawo hankalin sahabbansa Allah ya ƙara yarda da su suka tambaye shi sirrin wannan muhimmantawa da yake baiwa watan sha'ban a ruwaito hadisi daga sayyidina Usama ibn Zaid Allah ya ƙara yarda da su ya ce na ce ya manzan Allah ban taba ganin kai azumi a wani wata kamar yanda kake yi a watan sha'ban ba sai annabi yake ce masa wannan ai wata ne da mutane da yawa suke rafkana ga barinsa da yake tsakanin watannin Rajab da Ramadan kuma wata ne da a cikinsa ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Ubangijin talikai saboda haka nake son a isar da ayyukana a lokacin da nake azumi an karbo hadisi daga Ummul Mu'minin Sayyida Aisha Allah ya ƙara yarda da ita ta ce Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan yi azumi har muzacci ba zai sharuwa ba haka kuma yakan sharuwa har muzacci ba zai yi azumi ba ban taba ganin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya cika azumin wani wata ba sai wata Ramadan
ban kuma taba ganin ya yawaita azumi a cikin wani wata kamar yadda yake yawaitawa a cikin watan sha'ban ba. Haka ma Allah madaukakin sarki ya keɓanci watan sha'ban da wani dare mai albarka da Allah yake duba zuwa ga bayansa, yake yin musu kallo na rahama da jin kai, ya kuma yi musu falala ta hanyar gafarta zunubansu da suturta aibinsu. Wannan daren shine daren tsakiyar watan sha'ban. Wani wa ruwaito hadisi daga Abu Musa al-Ashari, Allah ya ƙara yarda da shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, lallai a daren tsakiya na watan sha'ban Allah yana yin wata duba da yake gafarta wa daukacin halittansa banda mai shirka da mai gaba. A wata ruwayar kuma, lallai Allah yana yi wa bayansa wata duba a daren tsakiyar watan sha'ban, yana gafarta wa muminai, ya kuma jinkirta wa kafirai, ya kuma bar masu kiyayya da kiyayyarsu har sai sun yi waƙiti da kiyayyar. Lallai ya kamata mu ribaci waɗannan kwanaki masu albarka ta hanyar yawaita ayyukan biyayya da ayyukan alheri da neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Muna masu yi wa maganar annabinmu sallallahu alaihi wa sallama biyayya, inda yake cewa lallai Ubangijinku yana da wasu kamfata da yake yi a wasu kwanaki na shekara, saboda haka ku bijirar da kawunanku zuwa gare ta. Ta yiwu idan wannan kamfatar ta sami ɗaya daga cikinku, ya zamo ba zai taɓa halaka ba har abada. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ka taimaka mana wajen yawaita ambatanka da yawaita gode maka da kuma kyautata yi maka ibada. Kai salati da salami ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.